بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، نبينا محمد نبي الهدى والرحمة، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين آمنوا به وأيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. جعلني الله وإياكم في زمرتهم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. هل را نجا غورا تفيع زعبد بن الله شغبا من جرما مولاي ومولاكم وسيدي وسيدكم زهيم أركة التجانية الغانية على رأينا بقمال ممو الشيخ موسى حتية الله مجدادي سرك المسلمين أمريكا على جبتور بيلي على رأينا ندوء أبين كونا بابا شكيم باين الله بقمال ممو wanda mana muhadara wanda ya kai matuka nayi ta neman akali malam ya cika mana mazaunin gaba daya Sheikh Malam Mu'adh Abdullah Mu'az manya dake wannan wuri sauran yan uwa almajirai mazanku da matan kunna muku sallama ta musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba da bata lokaci ba yan uwa sun ce mu yi magana bisa kan wani abu da ke da muhimmanci farai. Wannan topic yana da muhimmanci farai, sai dai awa sun da ya kamata mu yi magana kai kamar awa 30 ko kuma muna da minti 15. Don haka za mu yi magana kai bidaya wannan manhajin husuli ila Allah, hanya na shiga ta falki wanda zai kai ka ga Allah. Minti 45, Allah ya saka. Abinda zai kai ka zuwa ga Allah hanya ce da ke bukatan kowane musulmi ya shiga wannan hanya, ya dauki matakin samun wannan abu. Saboda duniyan nan da aka kawo ka wani wuri ka fito kuma wurin za ka koma. Malam ya gaya mana dazu idan an haifi yaro yana jaliri yana saukowa da ruhi ne na ahfa wanda ba komai a zuciya sai Allah, yana yin shekaru kan ya kai 7 zuciyar ta kai ta komo baya har ta karshe, ita ce nafsu al'ammaratu bisu'i. Don haka manzo Allah ya ba da umarni a koma da ita inda ta fito. To daga wannan wuri shekara 7 na farko din nan, idan ba a gyara halin mutum ba in ya sake yin wani na 7 ya kai 14 a lokacin ba ya dauki wani mataki, yana cikin sinnul mura'aqa wanda sai an yi kamar ana iza istirahat. In ba yi sa'a ba ya sake kara wani 7 kuma cikin wannan abu, to magana ya kare. Malamai na cewa 7 farko yaro na koyon halaye irin na biri banda barna ba abin da ya sani, indai an bashi ya ci to ko ina ma zai suguna zai fusari ko ina duk abin da aka ajiye zai taba. In ba a gyara shi ba ya sake yin wani 7 to zai samu hali irin na kare ko karya, ko da mai gidan shi ne ma zai rika haushi. Ka san kare lallagin nan da yake yi shi tabi'an shi ne fa, ko ya koshi ma wannan zai yi, ko ka bashi kyauta ma ya yi murna wannan zai yi, ma ya yi fushi ma wannan zai yi.
وتلو عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون حكى الله ملك إسرك يجي من وان النسي سورة الأعراف إذا يوجد يسامو أشرين إددية بقوي نبقو يازو سيدو جهالي إرين نجاكي بماتا أوجي ياو سرارا شي مبا أندو كيشي بما بيجن داني باكا ما ماكي بياو يجي ساتا أبوغا شي كمان يموتو انكا غنشي شي كاتو سيا أما دو سوران دينكين حسكن شي أوان وري نيساكي غنوان أبين كمسي ياتو تو يرغا يلالك Allah ke jitaw sayi muka kiyayi. Jama'a, wanda manhaj, bimada anya, wanda dhaka shiga, ya kaika zuwa ka samu yadda Allah maduka kisar ki. Shine sirri da Allah ya aiko kowan annabi zuwa ga al-umma, daga karshe aka aiko Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alayhi wa sallam shine mai shari'a, shine mai hakika shine doktan gangan jiki shine doktan zuciya amma duk lokacin da Allah zai ambace shi ya fadi ainihin manufan aikan sai ka ji ya ambaci wa yuzakkikum wanda ke salkaka muku zukata baka ji inda aka damu da cewa yana ba ku maganin gangan jiki tare da cewa ya faɗi abubuwa da yawa wanda yana ma gangan jiki amfani amma idan an ambaci annabi Muhammadu aka faɗi babban duty shi sai ambaci salkakan zukata to duk mutumin da ke son ya shiga hanya na samun yardan Allah hanya guda ɗaya ne tak tak zan rantsa muku da Allah duk mutumin da bai shiga wannan hanya ba ya zo lahira ya gamu da Allah da daudan zuciya ba shi basira nassin qur'ani yana cewa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbi salim ranan tashi kiyama dukiya kudi ya komai bai da amfani sai dai wanda ya zakke wa Allah da lafiyayyen zuciya zuciya ba ta taba samun lafiya sai in ka shiga neman yardanta daga Allah madaukaki sarki ya lokacin da kane miyar dan Allah a lokacin baka da wasila guda sai in ka salkake zuciyar nan domin gurin Allah yake kallo kar yi magana da yawa jama'a da Allah ya yi ka ya ajiye ka wayan su marati na farko Allah ya baka ruhi na biyu Allah ya baka hankali na hudu Allah ya sa maka na uku Allah ya sa maka zuciya wannan zuciyar nan dake cikin kirjin mutum sokan nan magananta muke yi amma ita ruhi da ita hankali su ku dakatar da maganar su wata rana mun yi an ga mana yaro in ya kai shekara 7 zuciyar ta zama al'amar bisoyi da me ake samun lafiya daga wannan abu ana samun lafiya da babban maganin da Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya zo mana da shi yayin da Allah ya zabe shi ya fifita shi ya bashi fatul akbar ya samu saduwa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama na babban burin shi shine ya ceci al'umma gabarin musiba abinda manzo Allah ya danka hannun shi shine ambaton Allah safiya da yamma lakin waɗannan sune abinda aka zanna kai kawai a ba sune aka zanna kai kawai ba maganin yana bukatar wanda ya san shi don haka in ka shiga hanyar kana bukatar shehu murabbi wanda ya san zukata ya san ciwon su ya kuma san maganin su idan ka samu kanka gaban masanin Allah
wanda ya san zukata ya san cutar, in ya ganka Allah na iya kwaranye mishi abinda ke cikin zuciyanka, ka dauki kanka ka bashi, to insha Allah za ka samu lafiya a cikin sauki ba tare da wahala ba, kamar kai ne ka kamu da rashin lafiya, ka dauki kanka ka ba gwanin doctor da aka san ya san aiki, in ka biro sun da ya ajiye maka da yardan Allah za ka fito. Wayannan doktoci na zukata ba a samu su a ko'ina sai a cikin wannan hanya, amma ku ji dan Adam bayan zuciyar tana da dauke da al'amaratu bisoyi nauyi guda uku gare ta, wani abin yana darsuwa a zuciyar mutum daga shedan ne, wani abin yana darsuwa a zuciyar mutum ilhama ce daga Allah madaukakin sarki, wani abin yana darsuwa zuciyar mutum daga shi hawan nafsi na shiran na son zuciyar daga shi abin yake. Idan kana so ka shiga wannan hanya sai ka nemi sanin abin da ya shiga zuciya na daga ina yake, imma alheri ko sharri, inda kake zaman ga da kai shiru kai tunani zuciyanka ya gaya maka yi wani abu, abinda zuciyanka ya gaya maka yin nan wannan abin alheri ne ko sharri ne? In alheri ne hanya biyu yake zuwa, in sharri ne hanya biyu yake zuwa. Alheri yana zuwa ilhami daga Allah, yana zuwa shawara daga mala'ika, ita sharri ko musiba yana zuwa daga shaidanai, yana zuwa daga hawan nafsi, na ilhami daga Allah da na mala'iku, wannan ba mu shan wahala a kai. Qur'ani ya riga ya gaya mana fa alhamaha ujuraha wa taqwaha, Allah ya yi ma kowane dan Adam ilhami mummuna da kyakkyawa. Idan an yi maka wannan ilhami daga Allah, in dai ilhamin ne ko ba ka so ka tashi, in dai ilhamin in ya zo daga Allah ko ba ka so ka tashi, za ka ga mutum bai saba sallan dare ba, amma wata ranar kwaram cikin dare karfe biyu ido shi ya bushe, ya ga kamar ya tashi garam, yana kokarin ma ya yi kiwon kwanciya abin ya gagara, bai shirya ba zai ji zuciyarsa barin tashi wanga lokaci in yi sallah ko da raka'a biyu ne Allah zai min wani abu, sai kaga ya tashi ya ce wanda ba al'adar shi bane, irin wannan yana zuwa ilhami daga Allah madaukakin sarki. Na biyu yakan zo daga mala'iku, mala'ika shawara zai baka a cikin baccin ma shi zai taye ka yana ce maka tashi mana, baka ji sakirar sallah ya kusa ba, da ka samu kai istighfari ko da dubu, da ka yi salati annabi ko da kaza, shi na shi ra'ayi ne kurum. Idan zuciyan akwai imbi'as wanda zai zabura ya karbi wannan yadda, sai kaga ka zabura. In zuciyan babu sai kaga ka juya, bari dai an jima kadan kamiya ya kira sallah, bari kadan bari kadan bari kadan kanka farga ayi sallah, sai dai kana jin ta da kama mala'ika ya yi aiki amma zuciyanka shine bai karbi ba. Na sharri imma shaidan ko hawan nafsi, inda ake iya bambanta su, yayin da kake samun wani abu a zuciyanka ya ce yi mara kyau, abin auna mai kyau da mara kyau shine shari'a, wanda Shehu Tijani yana cewa idza samitum anni fazinuhu bi mizani shar'i fa ma wafaqa fa khuzuhu wa ma khalafa fatruku, duk abin da shari'a ya ce yi ko ya ce a bari, in zuciyanka ya ce maka yi abin ga shari'ar annabi ya ce ka yi, to abu mai kyau ne tashi ka yi. Zuciyanka ya ce yi amma shari'ar annabi ya ce kar a yi, to abin banza ne ka guje shi. Yayin da zuciyanka ke pushinka kuma ka san abin bai da kyau, maganin ta na farko da za ka iya bambantawa shine ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka yi wannan zikiri haka maimaici sau uku bai bari ba, sai ka yi alwala, zo ka yi sallah raka'a biyu, zamna ka yi istighfari dari, bi salati annabi dari, la ilaha illallah dari, still kana ganin abin da ya bai bari ba, yanzu ba shedan bane, tashi ka yi kiran sallah
kaga kaman still abin na tare da kai ba shedan bane son zuciyarka domin shedan da an yi kira sallah sai yayi mai sai ya gudu inji annabi Muhammad wai ma yin zagan naka min ash-shaytan nazgul fasta'iz billahi min ash-shaytan rajim in ka ji wani abu a zuciyarka an dan songome ka to ka nemi sani ga Allah da ka fadi a'udhu billahi su uku zai gudu shedan in ka je kai alwallah zai gudu shedan in kai kira sallah zai gudu shedan in kai sallah raka'a biyu zai gudu amma kai wannan duka ka kare kana jin abin to yanzu ba shedan bane son zuciyarka to son zuciya nashi ita ke da mushkila wannan kuma shine abin da ya kamata mu yi magana yayin da ka gane wannan abin daga son zuciyarka domin rashin bambanta su sai ka mai da komi ka ba shedan amma abin bai bari ba to za ka sha wahala amma yayin da ka iya ka gane yanzu wanga abin son zuciya na ne to na farko zaimu ya ba mu magani shine ya ba mu kisan mutane guda biyu wani babban masanin Allah da wani mai boka mai bokan nan je wurin shi da yayi roki abinda yake roka sai bukata ya biya shi masanin Allah ka kuma a dade sannan abin ya zo har ranan da Allah ya gama shi wannan masanin Allah sai ya tambaye mai bokan nan wani sirri gare ka da kai roki Allah bisa kan wani bukata ana biya amma na mu kan ja lokaci sai ya ce sirrin nan guda ɗaya ne duk lokacin da zuciya na ta ce in yi wani abu to ban a duk lokacin da ta ce kar in yi sai wannan bawan Allah ya ce kai wannan hali naka kuwa da ka karbi musulunci da ka samu sha'ani mai girma sai ya shiru zuwa wani minti kadan sai ya ce ka sa ni addini sai ya maka aka mishi kalmar shahada sai ya karbi musulunci sai ce to yaya kaka gaba daya ya ce yayin da ka ce da na karbi musulunci sai zuciya na ta ce kaka karbi ni kuma kullum ina saba mata sai sa na karbi addini wato wannan bawan Allah mai bukan nan sirrin karban addu'ansa da ake yi shine saba ma son zuciya da yake amma ku ji da ke practice ne karka start da sauri duk wanda ke so ya shiga hanyar sufaye yana yi kwana awa shida ya wuce shida ya kai bakwai tafiyan mu gaba na shi bane ya bari this is reality wanga tafiya ba na shi bane in no ya bari sufi na gaskiya kwana shi awa biyar shida ya ci amma na san kana yin 12 already sai san za ka start kakan rage gaba daya ya kawo maka ciwon kai shisa kai dai rakitacce mini space ka try har 3 months ka sake ragewa wani 3 months ka kuma rage ka yi ta zuwa har ka zo irin namu na biyu cin abinci da yawa jama'a in kana son ka gyara zuciyanka bar cika tumbinka matukan kai ajiye kowane loma sai ka canye tafiyan munga ba naka ba bari shafa muna lafiya na uku yawan surutu kowane magana ake yi kana son ka fadi wani kowane abu zai fita bakinka kana son ka fadi bali ya kai musiba ma ya kai musiba maganan waɗansu mutane abin ma ba gaskiya ba ne zai fadi ne don a yi dariya kawai bai samu riban komai watakila ma ya fadi dariyan ma ba a yi ba idan bakin nan ba ka iya rufe shi jama'a tumbin nan ka kasa ba shi dama idon nan sai ya gaji ya yi kwansa tukuna ka tashi tafiyan nan ba na ka abu na hudu kunnin nan ka liƙe shi kar ka bari ya zama maka bola na saularin kowane shara abu na gaba idon nan ka rufe shi idan idon ka ya kalli komi kunnin ka ya ji komi tafiyan mun nan ba naka bane abin da ya sa kuka gani mutane suna cikin mu da yawa amma halayen su na daban mamaki tabi'an su na daban mamaki sulukun su na daban mamaki yaya aka yi yanjiya lamarin su daban da mu da muke yi irin yau domin zuciya da ka gani bakin nan da ka gani kofa ce da take sauka a cikinta kunnin nan kofa ce idon nan kofa ce idan kana da windon ka kawo bude
ka ajiye glass mai kyau sai aka tone stitching za a zuba sabo amma yanzu an bar shi kura in window nan na bude kullun da safe ka share an jima kamin ka zo in lorin kasa ya bi so biyu wani abu zai kuma ha yasa kana fatan istighfari don wanke zuciyar amma ka ka bude kunne ana sa mai yamayima ka bude bakin yana fadin yamayima ka bude ido yana kallo mu yamayima to window ka na bude ka share kuran har ka gaji bukata da biya kuran ba zai bar shigowa ba yasa wanda yake son ya shiga hanyar neman yardan Allah wallahi sai ya jeje idonsa a cikin kowane 1 second mai idon ya kalla ya so ya tambayi kanshi sai ka nemi MP3 wanda ke da abin ganga 32 gig ya so ka masa recording ka sa a jifinka halmarance idan ka kare ka je gida ka yi ta play 1 hour mai kafadi na alheri mai kafadi na sharri duk abin da ka fadi na alheri kidaya wanda ka fadi na sharri kidaya in ya so ka yi ma kanka alkawari na sharrin nan yau na bar su na alheri nan su zan increase in ya so ka gama maki a lokacin istighfari salati annabi la ilaha illallah ya tashi a zuciyarka amma kana wanke su amma kuma daudan kuma ana saki sawa don haka abin bai da tasiri shi ya kawo kake gani wai muridin shehu Tijjani zai bude bakinsa wai ya zabi wani shehu wai saboda ba shi bisa kan hanyarsa amma da na zo nan ba don topikin ya sake ba da kuma jin tausayinku ba da na ce za mu karanta risalatu shafiya ne page 30 na shehu Tijjani wanda yake son ya wanke zuciyar nan jama'a sai an kulle wannan sai sannan zuciyar a lokacin da ka yarda abin ga daga nafsu sai kana bukatar ka tarbiyyantar da ita da wayansu halaye daban-daban na farko yawan istighfari salati annabi la ilaha illallah bari ciki da yunwa don azumi amma ka ji da kyau ko ba azumi kai ba yayin da ka samu abincin da ranka yake so wani naman da yafi ban sha'awa ciki sai ka yi ta cin in ka kai wannan shi ka bar shi zuciyar na so abin amma wannan last naman nan rabu da shi in ka kasa bai to tafiyan nan ba tafiyan ka ba ka tashi so ba mu son zuciyan ka sam wallahi fara bisa kan loma last loman da ya baka shawa bai shi don Allah ka tashi wayannan shine abinda magabata na farko suka yi ta yi wai wani bawan Allah kaza ta shiga ran shi abin ya ishe shi yana tura ya kauce sai ya ce kai aka muta yanka aka gasa aka yi karakara sai ya ce ma zuciyar to fito kici yace ba ke da kika ishe ni ba to fito kici an ji ma yace ma almajire ku zo ku kwashi kaga kaman almara ko this is reality the reality practically kuma kai za ka yi makan kawo ba ka kai makan wani ko jeji zuciyarka kana iya barin nama mai kyau kuwa idan ba ka iya barin nama mai kyau ta kaka za ka rabu da budurwa kyakkyawa ka samu dama wanda ka sa bari noma naman da ya zama halal ma ya samu burwa ya je ya bari zai iya bari yawa to in kana son ka bari shi ka fara da irin wani jama'a kar ku duki lokacin da yawa shehunan sun gaji ya kamata su futa lakin abinda nake son in fadi a nan ga murakabatun nafs kowa ya rika jeji da abinda ke shigowa cikin zuciyar shi fesh hanya kenan na neman yardan Allah madaukakin sarki na biyu sai ka dauki mataki na biyu bayan kana murakaban abin da ke zuwa duk lokacin da kaga kuskure ka tuba in kaga alheri ka yi abin da za ka yi na biyu shine tuba na gaskiya tsakaninka da Allah tuba na gaskiya tsakaninka da Allah tuban gaskiya kowa ya san abin da nasi ya ce kai wallazina amanu tubu ila llahi bi a duk sun haddace haya ko ku duka mas'ulu ala amamin lahi kowa ya san wannan aya lahira Allah ya tambaye shi sakon annabi ya kai gare ka wannan kofa na tuba tarbiyyar da aka baka na istighfari kaji da kyau ba ana concert bane aka zo ka zo ka play in an kare an baka wani abu ka wuce ba no so ake a ta da kai ranar tashin kiyama a safin waliyai ba a son a ganka baya
sesa da kakkarbi wannan hanya ta sufanci da aka yadda aka lankana maka wannan lakani